Question 3. Read the passage carefully and answer the question that follows. Kaga wannan ita ma gurin cicikewarka da komai a guri da yake. Ka gani? To kaga yanzu da farko za ka zo nan ka zaɓi courses ɗinka. Idan ka zaɓi courses ɗin da kake bukata a nan, misali ka za ka ɗau English in akwai shi a naka ko? Sannan sai mathematics. Za ka yi amfani da wannan faɗin wajen nemowa. Kaga a nan in ka kula babu mas ko? Wait, idan na zo kan nan ɗin me option zan yi kofa? Right click wannan na ɓangaren abin na hagu, left click shi za ka danna. Okay. Wannan shi ne cikewa. Na san cikewa yanayin yawo da wannan. Yawo to misali yanzu ka zaɓi English. To ka gama ka ga mas a nan ko? To amma ga wata ba a nan gurin. Sai ka danna wajen kamar dai na ka ciki in ka danna. Sai ka duba akwai mas a nan? Sai economics. Da ka economics kuma ko? To shi ma sai ka ciki shi. Sai ka ƙara wucewa gaba. Sai menene? Sai mas babu a nan ko sai ka ƙara danna gaba. Ga geography can ne da za mu yi da. Sai ka ciki. Sai ka ƙara gaba ko? Nan ma babu mas? Sai ka ƙara gaba nan fa. Gashi can. Mathematics ko? Sai ka ga gurin da aka sa username sai ka rubuta sunanka. A ƙasa za ka ga an tambaye ka wasu abubuwan da ba. Ko sun ga dama su wani ba su tambaye ka za su yi registration number ba zancen username ba. Wannan na gwaji ne shi yasa username. Registration number ko? Idan ka je ka saka registration number ka ce cike iyaka abin da aka tambaye ka. Wanda ba a tambaye ka ba dama baka da gurin da za ka sa shi ko? Haka ita kuma wannan zubinta da waccan ba ɗaya bane ba. Ga passage. Haka ne ko? Yanzu wannan sai aka ce maka misali question 1 out of 100. Waccan kuma out of nawa? Of 50. Of 50. So ya danganta da adadin question din da aka zuba muku a abin da a jarabawa. Mu ɗauka an tambaye ka tambaya ɗari. Sai aka baka passage. So yanzu kaga za ka karanta passage din nan gabaki ɗayansa ko? Sai ka duba amsa. Amma baka ga gurin cike amsar ba kuma ka gani baka ga B da C ba ko? To za ka taho da mouse ɗinka sai ka yi amfani da wannan alamar ta ƙasa ko sai ka danna ka ƙara danna in ba haka ba ka yi amfani da wannan abin murɗawa sama da ƙasa. Wannan idan na zo kan nan kofar. Idan ka zo nan daidai inda wannan alamar take ka za a yi ƙasa sai ka dinga danna. In ba haka ba in za ka iya zuwa kan wannan dogon sai ka matse left click ɗinka kawai sai ka jawo ƙasa. Ya fi sauri ko? Ya fi sauri. Gashi you can render up, you can render down. To sai aka ce misali ka gama karanto passage ɗinka ka tabbata sai ka karanta abin nan choice ɗinka. Cewar misali mu ɗauka biyu ne amsa amma ba mu sani ba kawai misali yanzu mu ɗauka tun da gwaji ne ko sai na ce na ciki. Kaga za ga number 1 ta maka alamar cewa ka ciki. An cike ta ba. Yanzu kaga sai me? Sai next. Kaga ita wannan ba irin waccan ba submit ɗinta yana yana sama. Kaga ba zai rikitar da kai ba kamar nan. Ita inda za a rikice sai in ka gama ka rasa ta ina za ka tura ba. Ka rasa yes. Akwai wanda suke gama su cike kawai yes ta tafi. Ka yi asarar jarabawa ka. Dole sai ka ce submit shine ta fita daga computer ka. Ko? In ka danna yanzu misali mun zaɓa sai na ce next. Tambaya ta biyu. Kaga ban ka tambayoyin ba sai choice. So kaga sai in ƙara dawowa da wannan sama. Ko amfani da wannan da danna ko sai aka ce maka to misali question 2 sai ka karanta ko sai ka zo sai ka ƙara jawo wannan ƙasa sai ka zaɓa amsar da ta yi maka daidai a cikin A ko B ko C. Misali sai ka zaɓi C kaga question 2 ta ce ka san ka gama sai ka ce me next. Da ka zo karanta question 3 misali ka jawo sama ka karanta tsaf sai ka tuna kai in dai haka ne to question 1 ba daidai na amsa ba me yanzu me za ka yi kawai sai ka zo kan question 1 dan yanzu misali in ka yi nisa ka je 50 in kana ta previous ai zai dade bai zo number 1 ko so kawai sai ka zo number 1 sai ka danna kaga ta mai da kai question number 1 har ma kuma tana tuna maka ga abin da ka zaba shine B sai ka ce ai yanzu ko tunda haka ne na gane ba B ce amsa ba C ce ko kawai sai ka zo kan sai kai haka ka gama da wannan.
sai ka misali kana question 50 kawai abin nan, misali kana question 3 to ba sai kana ta next ba, kawai ka zo ka taba question 3 ɗinka sai ka zaba abin da zaka ciki. Sannan in ka kalli sama time ɗinka da awa 2 ne, yanzu saura awa 1 da minti 56 kenan, iya wannan abin har mun cinye minti 4. Amma kar wannan ta yamma da hankali, in an baka awa 2 sai ka ce kenan kowanne rabin awa. Yanzu kai da ka zaɓi English rabin awa, economic rabin awa, geography rabin awa, math rabin awa. So idan ka gama da English sai ka zo ka taɓa economic ɗinka, kaga ya dawo maka tambayin ka economic question. Misali kawai mu ce A ne amsa, da ka ce A sai ka ce next. Number 2 na misali C ne amsa, C sai mu ce next. Sai muka tuna 1 ko misali 2 ba ta daidai ba, sai kawai mu danna number 2 sai mu ce mun fasa ba C bane ba, yanzu B ne. Mu ɗauka ka gama economic sai ka tafi geography. Sannan za ka iya kana cikin English ba kawai kuma kai tsalle ka dawo maths, kana maths kai tsalle ka da economic ya zama ko ina ka taba, musamman in ka ga lokacin ka saura ka dan kana ce wani abun ba kai ba, za ka iya randarin daga ko ina ka koma ko ina. Amma in kana son nutsuwa sai ka gama amsa ɗaya sai ka tafi na 2 sai ka tafi na 3. Misali yanzu mu zo maths, sai aka tambaye ka a wata software suna bayar da zaɓi a gefe guda biyu, ga inda za ka iya zuwa ka yi rubutu ga kuma calculator. Wasu kuma suna cewa ka tafi da abin zane-zanen ka da kuma calculator ka. So ya danganta, kamar yana ɗaya daga cikin dabara amsa irin OBJ din nan. Kafin ka karanta ko abin nan passage ka fara karanta question. Shi ne ƙarshen hanya mafi sauki. Idan kana cikin karatu sai ga question ɗinka ta yanzu idan ka karanta question ɗinka ka gane ai, sannan sai ka tafi passage. Idan na faro na zo daidai nan daga ansa, ina buƙatar sai na ƙarasa duka? Ba na buƙata, kawai sai yanzu ya cike buci. Amma an ka ce sai na karanto passage gaba ɗaya, sannan yanzu in amsa, so bai zama lallai ta ɗinka ya shi ka ba. Amma ka fara karanta question. In ka karanto question ɗinka ka fahimci question ɗin tukunna, in baka fahimci question ba ka wuce, ka fara fahimtar question ɗin me aka tambaya. Idan ka gani sai ka koma sama sai ka karanta passage ɗinka. A daidai kana faro karatu ma ka san nan da amsar ko babu sai ka tsallake. Kana gano amsar ka sai ka zo ka ciki. Misali kawai mun zaɓa sai ka ce next. Misali ka gama sai ka tafi economic, geography, maths, waye funka. In kuma kai guru ne a kwamfuta dama ka riga ka yi hakin ɗinta kawai, tana fito ma da question ɗin ma za ta yi ma blinking ɗin amsa. Nan ne daidai kawai dai ka ciki. To ta yaya za yi hakan? Da saura. Da saura ta ne in kai guru ne. Za ta yi ma blinking ɗin ansa. Za ta yi ma blinking ɗin ansa da kanta ta ce kawai ga ansa, sai dai kawai ka ciki kawai. Sai dai aga kawai a minti 10 ka gama cikewa gaba ki dai kawai ka tashi. In ka gama sai ka danna submit. Kaga ta ce maka ko? Do you really want to end the exam now? Kaga end the exam ba end the question ba. Lalle ka yi da cewar ka gama jarabawar ka yanzu? If yes, it will terminate. Abinda na manta ban faɗa ba kawai shine make sure ka tabbatar kana zama akan kwamfutar ka, sai ka ga hoton ka ba naka bane akai, to ka ɗaga hannu ka yi magana sai a zo a magance ma matsalar ka.